guntun labari kaɗan. An yi wani saurayi ne shugaban masu ɗaukan risk na duniya. Wannan saurayin Ubangiji ya yi shi namiji, amma ya ce shi mace yake so a kira shi da, har ma yana kiran kansa da Mommy of Lagos. To, satin da ta gabata aka je hidima, a rasa wacce za a ba ta kyauta da cewa mace da tafi kowa haɗuwa ta gurin sa kaya a hidima da aka yi na fim a birnin Iko wato Lagos. Kawai sai aka je aka ɗauki wannan ɗan talikin aka bashi. Shugaban masu ɗaukan risk na duniya, Bobrisky, matsayinsa na Bob da ya zama risk yake taking kenan. Ana kwana tashi kawai sai EFCC suka yi wuf da shi. Da suka yi wuf da shi, ina za mu gani sai muka ga yana ɗauke da magijejen frame kamar abin nan akwatin talabijin flat screen. Me aka rubuta a ciki? A maimakon mu ga sunan mace sai muka ga Idris Olarewaju Okuneye. To, ga irin ta nan ai. Duk yadda yake sa kaya irin ta mata har ya mai da kanshi kamar mace. Amma sunan da ubansa da uwarsa da aka bashi sunan na nan da ita gwamnati ta yi amfani, Idris Olarewaju Okuneye. Bari za ku ga hoton shi ɗauke da frame amma na sunan shi da EFCC ta kama shi. Na gode, da fatan kowa ya gane, sai anjima.